Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci na safiya a talata 17 ga watan Yuni shekara ta 2025. A daidai wannan lokaci na ɗauke da wani rahoto wanda ina ɗauke da wani rahoto wanda ƙasar Amurka na nan ta nace na ƙasar jamhuriyar musulunci ta karɓi saƙonta, ta karɓi gayyatarta na samun daidaito akan samun makaminta na nukiliya da kuma tsagaita wannan munanan hare-hare da take kaiwa ƙasar Bani Yahudu, inda hukumomin ƙasar Iran sun karɓi wannan saƙo ba tare da mai da martani ba, saboda sun tabbatar ma duniya cewa suna da alƙawali, watan True Promise 3, idan suka ƙaddamar da shi to za su shiga yarjejeniya da sauran ƙasashe akan abin da ya shafi nukiliya. Watan ƙasar Amurka biyo bayan wannan munanan hare-hare da ƙasar jamhuriyar musulunci ke kai nan ƙasar Bani Yahudu, ya firgita ya tsorata ƙasar Amurka da faɗawa ko tsundumawa yaƙi mafi girma, yaƙi mafi muni a gare ta a wannan ƙarni na 21, inda masana harkar tsaro irin Stephen Witkoff da sauransu sun tabbatar ma Amurka cewa tsunduma wannan yaƙi kai tsaye da Iran zai kassara gwamnati Donald Trump baki ɗaya har ya ƙare mulkinsa ba tare da ya tsinanawa ƙasar Amurka ba, inda 'yan majalisu da saura dai suka tabbatar da cewa su fa yanzu a wannan lokacin, a wannan gaba, Amurka ita ce abin da addide su kare bisa ga wata ƙasa Isra'ila. Don haka ko tsundumawa ka'in da na'in wajen ɗaukar fansa ga ƙasar jamhuriyar musulunci zai sauya akalan muradun shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda a cikin alkawarinsa ya tabbatar da cewa zai yi ƙoƙari ya dakatar da yaƙe-yaƙe, ya mai da hankali wajen gina ƙasar Amurka. Sai wani rahoto kuma wanda yake nuni aka ce shugaban ƙasar Rasha, waton Vladimir Putin, biyo bayan yadda ya ga ƙasar jamhuriyar musulunci na cin karenta babu babbaka wajen bambame sahayoniya, watan 'yan mamaya, hakan ya ba shi ƙarfi da izza wajen ƙoƙarin kammala aikin da ya fara, waton shi ma ya shiga ya tsunduma ka'in da na'in wajen bambame Kyiv, watan Ukraine, saboda waɗannan yaƙe-yaƙen guda biyu kamar ankom ne dai suke yi, suna son su kakkaɓe waɗannan ƙasashe domin fuskantar Amurka. Wannan yaƙe-yaƙen ya haifar da abubuwa da yawa waɗanda ƙasar Amurka, wanda yanayi ne marar daɗi da ƙasar Amurka, saboda ta kasa mai da hankali wuri ɗaya. A Ukraine ne za ta kai ceto ko kuma ta tsandama ko kuma Isra'ila, inda kowanne wuri yana da muhimmanci a gare ta, saboda faɗan Ukraine, ƙungiyoyin NATO sun tabbatar da Rasha za ta gama da Ukraine ta tsundumo gare su. A nan kuma ita Amurka ta san cewa Iran tana ƙoƙarin ta ruguje ko ta kawar da Isra'ila a doron ƙasa, wanda dukkaninsu yanayi ne marar daɗi da ita ƙasar Amurka. Muna roƙon Allah mai iko mai komai ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai da masu taimaka musu. Jama'a, wannan nasara
nasara ce daga Allah, kada mu yi sanyi a gwiwa. Yanzu ne muke buƙatar addu'a. Yanzu addu'an ma mun fi buƙata bisa ga inda aka fito. Don haka ko kada mu yi sanyi a gwiwa, mu ci gaba da yin addu'a. Mu tsarkaka zukatanmu, mu girmama, mu gode wa Allah, mu nuna mai cewa ba iyawanmu ba ne, ba makamayenmu ba ne suka ba mu wannan nasara. Allah ya sa mu wuce lafiya.